To, assalamu alaikum, wane ne tare da mu? Muhammad Sani Yakubu ne. To, babban magana. Baban mu kenan gaba daya. Muna tare da Sheikh Muhammad Sani Yakubu, baban mu kuma baban bakon shirin. Aka maka Allah barka da zuwa zauren Wisal Hausa TV. Da fatan mallam kana bin shirin mu kuma ka ji abin da muka tattauna akai. Muna muku fatan alheri. Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Aka maka Allah a matsayinka na babban malami a garin Zaria kuma shugaba sa'annan kuma wanda yake da alaka da jagoran ainihin yan shi'a na garin Zaria Malam Ibrahim Al-Zazzaki wanda yake kuna dangantaka da shi amma kuma kai gashi Allah Ta'ala ya maka arzikin bin tafarkin sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda bai fahimta ba zai iya fahimtar gaba daya dangin kuma yan shi'a ne me zaka ce game da wannan tsokaci? Wato ba haka bane. Na'am. Shi kada yake shi dan shi? Na'am. Sai wanda suka bin shi din kwalayin abin hannun shi ba su kuma da yawa. Allahu Akbar. Eh. To malai ya kake ganin tasirin zazzaki a matsayin shi na kaninka a da'awar shi a cikin gidanku kafin aje waje. Je domin wani yana ganin kaman shi'a ta mamaye cikin gidanku da kuma garin Zaria baki daya menene hakikanin abin da yake faruwa game da shi'a a tare da ku? Yawa to game da gidanmu shi kadai ne dan shi'a. Na'am. Sai kalilan kwarai wanda suke bin shi akan kwadayin abin hannun shi. Na'am. Yawa a goma game da Zaria kuma? Na'am. Ya ka sami mutumin Zaria ɗan shi'a galiban su duk bakin Zaria ne suna zuwa daga garuruwa daban-daban musamman ƙauye. Na'am. Musamman ƙauye. Na'am. Amma ɗan Zaria wanda suke shi'a bai wuce kirga su da yasa ba. Allahu Akbar. Ba su da yasa. Duk galiban su baki ne. Alhamdulillah. Da suke fitowa daga ƙauyeku daban-daban na arewacin Najeriya. Na'am. To, aka maka Allahu yaya bayan waɗannan hatsaniya da aka yi da shi jagoran yan shi'a na Zaria da kuma fatattakan su da aka yi yaya waba'i ko kuma yanayin addinin mutanen Zaria yake a yau? To, alhamdulillah, akasarin mutanen Zaria dai halin sunna ne. Alhamdulillah. Kuma fatattakan shi'a mu muna ganin shi jihadi ne. Jihadi akan makalla. Jihadi mutane wayannan shugabanni suke yi. Alhamdulillah. Domin idan aka ba su kokarin su rusa musulunci ne su kafa shi'a. Gaskiya ne. Eh. To aka Allah kuma amma. Na'am. Muna ma shugabannin mu fatan alheri Allah ya masa jagora. Amin akramakallah. Amin. Kuma an yi tasu'a da Ashura cikin kwanciyar hankali. Alhamdulillah. Ni azumi kawai sun farin ciki ba tare da tashin hankali ba a tsara kowa ba hana kowa fita ba inda an bar da kai dan duka zauna a gida subhanallahi. To aka maka Allah kamar yadda ka ambata kuma wasu ma sun ambata cewa mafi yawancin yan shi'a yan ƙauye ne zuwa ƙauye ake yi ana rudan su ana cusa musu aqidar shi'a. Ko a matsayinku na malamai kuma iyaye wani kokari kuke yi ga waɗannan ƴan uwa namu da suke ƙauyuka wajen ceto su daga kan wannan mummunar aƙida? Domin ana zargin akramakallah ana zargin mafi yawancin malamai da sun tare a birni da burane ba sa son shiga ƙauye an bar shi a ƙauye shi sa suke shin ƙauye wato shi a take samun gindin zama a ƙauye me zaka ce? To mu dai nan muna bakin kokarin mu ba mu iya gama ko ina amma dai muna bakin kokarin mu akan fita kauye ku muna musu bayanin aqidar shi'a. Na'am. A yanzu haka kwamitin mu na da'awa muna da matasa malamai sama da 500 wanda sun yadda su fita kauye ku. Na'am. Gabas da yamma kudu da arewa su bayyana ma al'umma mutanen kauye hatsarin shi'a. Masha Allah. Kuma suna bakin kokarin su. Masha Allah. Abu ba mun ya gama ko ina amma muna fata kuma sauran manyan birane inda malamai suke su yunkuri su fita kauyen su su jawo hankalin al'umman kauye akan shi a domin amana ne Allah zai tambaye su akan mutanen kauyen su mu dai muna bakin kokari. Na'am. To aka maka Allah da zan baka minti daya me zaka ce ga
tashar Wisar kuma za mu so ka sanya mana albarka a matsayinka na ubanmu baki daya a ainihin jini kuma ubanmu a ilimi kuma ubanmu a addini. Zan so ka ce wani abu game wanda wannan tasha ta Wisar da kuma sanya mana albarka gabanin mu rabu da kai. To farko dai muna muku fatan alheri, muna fatan Allah shi taimake ku. Amin. Abin da zamu jawo hankalin ku akai shine ku yi duk ayyukan ku da ikhlasi. Idan kuka yi ikhlasi Allah zai taimake ku. Gaskiya ne. Yawa, duk aikin da za ku yi a wannan tasha mai albarka ku sanya ikhlasi, ku yi kuna neman yardan Allah ne. Na'am. Ku dauke shi jaji ne na yatsa da'awa ta Islama. Gaskiya ne. Kuna kuma neman yardan Allah ne da shi ba don a san ku ba, ba don a san ku malamai ba. Gaskiya ne. A'a, ku sai Allah ne da shi. To mun gode. Domin dukkan malamai wanda Allah ya fito da su yau a duniya. Na'am. Da wanda muka san su, da wanda kuma muka karanta tarihin su. Na'am. Wa'anda duk suka yi nasara a duniya ikhlasi ya kai su. Wannan haka yake. Yawwa, saboda ku ma muna fata ku koyi da magabata ku tsarkake kaninya a wa'annan ayyuka da kuke yi, ba kankanin jihadi bane. Allah ya saka muku da alheri. Bayan nasiha. Bayan nasiha da kai mana, za mu so ka sanya mana albarka gabanin kai sallama da mu malam. To muna maku fatan alheri, muna fatan Allah ya sanya maku albarka. Amin malam. Allah ya taimake ku akan ilimin da kuke nema, ya sanya masa albarka. Amin. Ya taimake ku akan duk inda kuka sa gaba, ya ba ku ikhlasi, ya sa ku yi domin Allah kuma ya karba maku baki. Amin. To muna godiya, Allah ya saka da alheri. Jama'a, wannan shine Sheikh Sani Yakubu, yayan jagoran yan Shi'a na Afrika gabaki daya, Ibrahim Al-Zazzaki, kuma uba mahaifi ga bakon shirinmu Malam Abdulrahman Sani Yakubu. Allah ya saka da alkhairi.